Yawwa, masha Allah. A matsayina na ubangidanku zan muku interview, kuma kowa masoyansa suna kallonsa. Saboda haka zan fara ɗaya bayan ɗaya, kowa zan bashi maki daidai da yadda ya samu. A tsakanin ku kawu ɗan sarki, Sani Ahmad, Musbahu an fara. To ɗaya bayan ɗaya zan fara kira, kowa zan sa shi ya tsara mun tasa budurwar. Mu ga daidai yadda ya ƙware wajen ƙirƙirar kalaman soyayya, in ga taya zai iya ƙirƙirar kalaman soyayya da za su kwantar da hankalin masoyiyarsa. Kuma kowa masoyansa suna ji, zan ba da maki daidai da yadda kowa ya samu. Yawwa, zan fara ta kanka Sani Ahmad. Ya ba da so da ƙaunar ki kawai don tsiratar da rai kar ya yi fama. Rashin masoyi ba daɗi, na ga haka ya sa wasu suma. Ai babu ji babu gani, idan ya so za ya tsayar ma. Idan akwai rai da rabo, aure da ke za na yi nema. Gaskiya ne ta wannan waƙar taka ta yi daɗi sosai fiye da yadda kake tunani, don ka samu maki 250. Amma ita mai ta faɗa ma, kar kalaman da ta faɗa ma sun fi naka daɗi. Sosai dama na sirrika na saukar da ka tono, mai sanya hange ma rana baya kara hasken da ya danno. Wato ba zan koyi ma ba Sani Ahmad, tsakani da Allah kuna yin soyayya. Tab, na ƙara maki 250, 500 kenan. Yau kuwa yanzu Musbahu an fara, wa'anne irin kalamai kai kake wa taka budurwar idan ka je? Kai ma za mu so mu ji ga wanne irin maki za ka samu masoyanka suna kallo. Kullum tunani na auren ki in yawa, mazarata cikar maraduna. Kin zama ta daban a cikin mata, abin da ke raina in mallake ki biyar mata. Kuma bana shirya aure mu yau da ke ya mana fata. Gaskiya kalaman sun yi daɗi, to amma kuma na yi tunani kamar irin muryar Sani Ahmad ce wannan. To ya aka yi haka ta abun nan? Gaskiya to ba dai a cewa komai. To wannan baituka da ka zaƙulo ka suburbudo wannan budurwa taka, duk da ka saci muryar wani ne, to zan iya baka maki mai sunan maki har 300. Masha Allah, kalamai sun yi daɗi, ka samu maki 300 kuma soyayyanka suna ji kuma suna gani. Yanzu kuma bari mu koma kan kawu ɗan sarki, kai ma mu ji irin kalaman da kake tsara taka da su. Mu baka maki daidai da yadda ya cancanta mu baka, kuma masoyanka kai ma suna ji, suna sauraro, suna kuma gani. Masha Allah, mu je zuwa. Tarayya da ke nake aure, riba ta nan nake kirge. Da na bace kai ni hila binki nan nake kuge. Waje nake sane duk sashen kina yi kakkan. Baka maki mai sunan maki har 300. Masha Allah, kalamai sun yi daɗi, ka samu maki 300 kuma soyayyanka suna ji kuma suna gani. Alhamdulillah.